sai haƙuri a zaman aure. Rayuwar aure. Hakika kamar yadda kuke sana'o'in nan naku na fina-finai, faɗakarsuwa ce wannan haka yake ballan insha Allah. Kamar mu da ke yin wa'azi mu ce Allah ya ce wannan abu bai da kyau mutum ya jiya ya bari, mu ce Allah ya ce wannan abu in kai za ka samu lada ka je ka aiwatar, in ka samu lada mu ma mun samu lada. Gaskiya labai kana da sakin jiki da mutane sosai. Siyama kenan. To ai in ka zama mutumin mutane ya zama dole a ce ka saki jiki da su. Wannan gaskiya ne yan labai, amma dai kai din na daban ne shi yasa. Shi kenan Siyama. Ai san duk lokacin da aka ce kana cikin mutane idan har ba ka saki jiki da mutane ba za su dinga cewa bar kai kana da gari. Wannan gaskiya ne yan labai. Abin da ya kamata kai Siyama ki ci abinci nan sai mu wuce ko? Gaskiya ba na wani abu ba sai in ce ba na ce ba na kici na sun ba ba na ce masu wurin da su iya abinci sosai. Sha abin maka. Amarya za ta yi yanzu ne abin da ya kamata kawai da shi ne ko? Abba, tun da ka yi aure, ganin ka ya zame min abu mai wahalar gaske. Wai me yasa? Kabir kenan. Wallahi abubuwa sun kai min yawa. Kabir yau ina ofis, gobe ina wurin daji, jibi ina. To yanzu ka san rayuwa ta riga ta canza. Da ka yi aure ka shiga sabuwar rayuwa. Shi yasa aka ce aure ni'ima ce. Mutum ma bai gane yawa. Sai lokacin da ka yi aure sannan za ka fahimci lallai aure ni'ima ce, musamman ma in ka samu macin mai kwantar ma da hankali ina gayawa. Kabir shi ke ne tun da ka yi aure shi yasa ba zan ganka ba kenan, kana nufin ni ma in je in aure. Ba haka bane gaskiya. Ka cika zolaya da yawa. Wallahi abubuwa su kai ni yawa. Ina ofis, ina wurin daji, ga su nan dai bare nan. So kaga lokacin da yanzu rayuwa ta riga ta canza. Kisa daga ka dawo fresh wallahi. Wallahi ka dawo fresh. Wasa ba. Da gare ka wallahi. Wallahi ka dawo fresh. To yanzu ya za a yi?
abin da ya kamata mu haɗu wurin shakatawa ko in ya zo mun motsa jiki sai mai isa da yalla bai salamu alaikum za mu yi magana to shi kenan ba da ma mudi tashi ma mudi abin da yasa na ce ina son ganin ka dama akwai magana da nake so za mu yi da kai wato mudi gaskiya irin biyayyar da kake min da kuma irin girman da kake bani gaskiya mudi ba na su saboda da ni da kai ta abu ɗaya ne mudi to me yasa za ka ɗauko wani girma kana bani girman ya yi yawa mudi ba na su gaskiya saboda ni da kai babu bambanci yallaɓai ke yallaɓai akwai bambanci saboda Allah subhanahu wata'ala ma ya bambanta mu ni da kai saboda kaga kai mai kuɗi ni kuma talaka mudi ka daina magana ni mai arziki ke kuma talaka ni ba ni so irin wannan magana ka fahimta sannan arzikin da kake magana ni ba nawa bane arzikin mahaifina ne so kuma arziki samun sa da rashin sa tun Allah ne sannan da mai arziki da talaka dukkanmu na Allah ne ba mu da bambanci a wurin ubangiji yau idan ubangiji ya ga dama zai iya karɓe arzikin daga gare mu ya baka wataƙila ma in dawo ƙarƙashin ka yana aiki imudi don haka don Allah don annabi mudi ni dai ba ni so irin wannan an gama abinda naka so da ni da kai ka ɗauka cewa tamkar abokai muke saboda ba bambanci shekaru tsakanina da kai wataƙila ma ka girme dan babana ya ɗauko ka ya kawo ka aiki gidana ba shi zai baka damar ka ba da irin wata girmamawa da Allah ba na yawa da Allah ka kiyaye yanzu in ka je gida da Allah wannan motar nan fara ina so ka wuce ta gudu da ita na gode sai dai mu haɗu gida da yanzu ina so ya wuce da kai ma daji ko ba ɗan ka da duka da hutawa yake yi. Yau ba dama ina son yi wata magana. Ta me fa? Da Allah idan na roƙi wani alfarma za ka iya mu? Allah ki shigo yana sanin ki su. Ki sauri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da warhaka yalla. Yawa ki bismillah ta. Na'am yalla. Kin taɓa yin soyayya? A'a yalla. Abin da nake so in faɗa ma wanga gida da ka gani duk wadda uwarta ta ce ta yi sai ke gani ko ubanta ya ce ta yi sai ke gani to babban nasarar ta haɗu da Me kake nufi? Da ban tsayar da kai ba za ka tsaya ba wucewa ka za ka yi. Ai dole ka ce baka ganni ba tunda ba karuwar ka ba. Subhanallah. Maganar gaskiya mana. Akwai wata gaskiya da ta wuce wannan ne? A inda karuwar ka ce da ba za ka wuce ba tare da ka tsaya ba. Ballantana ma har ka ce baka ganta. Baby ta gidan uwar daba. Gidan uwar daba. Baby tana da saukin kai kuma tana da wuyar al'amari. Saukin kanta shine tana iya sauraron kowa ya yi magana da ita. Wuyar al'amarinta kuma Bibi na da son kuɗi. Kashi kuma kai baka da ko sisi na abinci ma wuya suke ma. Amma ina so ka sani lamari na aure ba sai kana da sisi ba nufi ne daga Allah. Idan Allah ya kaddari kai to sai ka yi. to na haɗa ma gaskiya Ashanti dai dare guda tabbar gidan ban sake ganin ta ba ban sake jin labarin ta ba sai abin da ya shigo kunnuwa
Me yazo kunnan ki Hajiya? Allah ya sa dai labarin ta ne. To gaskiya labarin ta ne, amma kuma na mutuwa. Inna lillahi. Mutuwa fa kika ce? Abin da ya sani to in faɗa miki ke dai san tsohon saurayin ta da wani mutuwa ko wanda su zamanin wannan su. To ya taho da danta na faɗa mai gaskiya. Saboda haka jike na gane tsaf shine na so in tabbata miki ki tabbatar da duk wani makirci wanda ke iya da wata magiya wanda ke iya ina so in tabbatar da cewa ke kan mulan ga hannun ki na gane haka shi ki bude kunnuwa ki ji abin da faɗa miki ba aziki ki ba ki taba yadda ki sassauta sai ki tabbatar da ya kawo ga duk makirci wanda ke iya ki so da shi samu ni kuma in samu. Ina so ki cire tunanin auren wannan yaro a zuciyar saboda ba shi da amfani. Safuwan safina. Amma daga rana yau ta zama safuwan da safina ya ƙare. Haka fara zumuɗi haka? To ka fara bani goro tukuna. Shi kaɗai nake so, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Baya ya ka taimaka mu. Dan Allah ya ka rufa min asiri ka bani da abin da zuciyata take so. Ya kasance mai daɗi. Kasto. Yawa, faɗa min ina sauraron ki. Safuwan da safina. Ka ce kai ɗan tsintuwa ne. Ba a san mahaifinka ba. Bari in je gida saboda kada umma ta yi faɗa kin san halin tsofaffin sai a hankali. Ka ga malam, ka tashi ka ce min daga na gama magana. Kuma na yanke muke alaƙa da shi ba don komai ba kuwa saboda ina so ki yi rayuwa mai inganci sannan ki samu farin ciki mai dorewa. Safuwan da safina.